Auta ma manta cewa ma ka mata Ciki. Ya kuma ka san me ya faru haba bigo ko me ya faru sai ka zo ka ture ni haba bigo tsaya ya ka tsaya ka ja an wanda ya ja faru an Bigo. san me yarinyar nan ta mun ne ya zaka zo ba sallama ba ka komai kwanta da wannan ya kake wai me to ta ma ne me ne wai ta marinya ce wace yarinya kai ka san ta yi wace ce kun ba wancan ba wa ummi ita mana to kuma ummi me ya faru wai ya big boy me faru haka rayuwa za ta kasance duk yacce muke da yan nan kawai dan na ce ta mun kiss shine wai me na taɓa mata me ka taɓa mata auta ma manta cewa ma ka mata ciki ciki kuma kace ciki dalla da falo da ya mata a nefa fa to kuma ma da tsada fa sai filin bari mana amma kuma ba yawa dai to ina za ka Allah to muna magana kana to kai da ba ka so sani ka zo ka ga mun dan wahala zo mi magana nan mana kai to zo na mi magana nan to in ce ma me wannan yazo yana bata min rai Allah kai ma da kai wasu yaran ya gaba ɗaya na kasa gane kansu wallahi mu za mu yi mitin kuma gaba ɗaya akan wannan dan harkar da za mu dan yi kuma